Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar da yadda kuke gani na nan gani tare da Usman insha Allah, inda na yi alkawari gani nan tare da shi yana cikin koshin lafiya. Kuma gaskiya muna nuna matuƙar godiya da irin nuna a kulawa da ingantaka na soyayya da fatan Allah ya taimaka kowa. Allah kuma ya ba mu sa'a. Wannan ne da kuke gani shine takaitaccen abin da ne zan iya gaya muku kenan a halin yanzu. Fatan Allah ya taimake mu baki ɗaya. Ina godiya sosai. Kuma kai magana. Ƙara musu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni ne Usman Gwalbe. Ina matuƙar farin cikin godiya da soyayya da ake nuna mini da ƙauna ta yan gwantaka. Wannan shine abokina Dr. Lukman Gwalbe. Muna nan muna fatan alheri ga junanmu. Insha Allah ya gode na. Masha Allah.